kullum ke kike faranta mun, idan da ke na san babu mai bakanta mun. Ni ma da kai dai alfahari ka ban kunne, saman kamar kaga kowace mace kairi ne, kake saka da nishadi silata duk so ne, haduwar jini ko yaushe kana faranta min. A yanzu san ki na fara ba za na daina ba, idan da ke mutuwar zuciya ba za na yi ba. A so ka so mai sona ka kare ka yogi ba, farin cikin ki a koyaushe ba ya kare mu. Idan ka furce shi yake sakan nutsuwa, farin masoyi a gidan mu kai da nunawa, saboda kyau na halina ka ba a kushewa, kowa yaban ka yake yi saboda kayi min. Ya addu'a za na faɗa gare mu ce amin, ilahu sarki ne san ki yau wadata mun, zan baki dukkan kulawa a sokiyar jimin. Allahu sarki ya rabbana ka hore mu. Ko baka komai a gidan ka za da zaunawa, komai na Allah ne shi yake azurtawa, saboda shi daga rabbi ne ka dubawa, ni dai bukata ta hankali ka kwantar min. Kuka na kurciya kun sani jawabi ne, ita hassada na ta zayayo kunne, shi wanda za ka yi wa gunshi kaga taki ne, neman halali a gare mu kun ga kairi ne, koya sana'a take ta wuce ci ma zaune, kuɗi abin nema mu tashi kar mu yau zaune. Na samu nawa na samu tawa, abokanai dangi yan uwa ku duba min. Abin kwatance da mu ake yi, na samu wanda nake so farin ciki zan yi. Sai da ke nake yi ciko na numfashi, babu kewa zai zo ya bar ruwan sanyi.